Najeriya an ce ba zai zo. Dama muhimmanci wannan muhawara shi yake kan mulki. Ya yi kusan shekara uku da rabi zuwa hudu. A nan za mu kalubalanci mulkin shi, amma baya nan ba yadda zai yi kalubalanci mulkin shi ba baya. Rufi da ɗin nisa ga sauran da sun watakila ko sauran da zake da soto da bayan. A to sauran su suke mulki, ayyukan su ma ɓata lokaci su suke yi. Za ka yi muhawara ne tun da kana so ka karɓi mulki wanda ke kan gari. Za ka yi muhawara ne da shi a kan mulki. Wannan ya nuna da yake wata kafa da su majiya sai English please sai majiya sai wannan ya nuna ki nayi gida zaka tafi ba zaka tsaya ba.